Bana ma ana sa ran Bello Turji, babban ɗan fashin dajin nan zai shirya maulidinsa a inda ake sa ran zai gayyaci manya-manyan malamai daga ɓangaren Izala. Shin ko ɓangaren Izala za su je wannan maulidi idan Bello Turji ya shirya shi? Assalamu alaikum, ku danna mana subscribing da liking. Idan ba a manta ba, shekarar da ta wuce ma Bello Turji ya shirya gagarumin maulidin nasa a inda mutane suke ta cece-kuce a kan cewa ya za a yi a bari babban ɗan ta'adda irin wannan ya shirya maulidi kuma ya ware waje. To a bana ma ake sa ran cewa Bello Turjin zai shirya maulidi kuma malaman Izala dole su halarci wannan maulidi. Ko su wane ne malaman da zai iya gayyata? Ga jerin sunayen malaman da ake hasashen cewa Bello Turji zai gayyace su, kuma Bello Turji in ya gayyata ba a kin zuwa. Na ɗaya akwai Bello Yabo. Kowa ya san cewa Sheikh Bello Yabo yana da tsananin gaba da ƙiyayya da maulidi. To amma ana sa ran cewa Bello Turji zai miƙa masa goron gayya. Shin ko idan ya miƙa masa goron gayyar zai halarci maulidin? Na biyunsu kuma akwai Sheikh Ahmad Gumi, wato ɗan gidan babban malamin nan Gumi. Shi ma dai yana kan gaba a kan maƙiya maulidi. To amma ko idan Bello Turjin ya miƙa masa gayyar maulidin zai je? Irin su Sani Umar Rijiyar Lemo ma akan sa ran cewa Bello Turjin a bana zai miƙa musu gayyar zuwa maulidin. Abin da mutane suke ta zuba ido su gani, shin wannan manya-manyan malaman Izala za su je maulidin? Haka nan a ɓangaren mawaƙa ma akwai irin su Barhama Gombe da ake sa ran cewa mai yiwuwa Bello Turjin ya miƙa masa gayyar goron gayya a maulidin nasa. Sauran mawaƙa irin su Shehi, irin su Malam Usman, irin su Hafiz Abdallah, ko za su amsa gayyar idan Bello Turji ya gayyace su? Domin dai fatanmu muna sa ran Bello Turji ba zai gayyace mu wannan gagarumin maulidin nasa ba. Danna mana subscribing Arewa Light.